an mutu sai ka ji an ce Allah ya sa ta riga mu gidan gaskiya ko ya riga mu gidan gaskiya wani abu da zan ga ya muku baiwa Allah yanzu a rufe ta a wannan guri tana kallon mu yanzu a nan gurin ruhin ta yana nan tsakanin mu da zaran za mu taka mu bannan gurin za a mai da ruhin jikinta duk dan adam haka yake in ya mutu yana nan tare da mu ruhin sa yana tare da mu a cikin mu yet tana kallon mu yanzu ka mu ne ba za mu ganta ba takun da muke tana ji a cikin ramin zaka yi kokari ka yunkuro amma sai ka ji wani abu ya danne ka wannan guri yana da kofa guda uku kofar farko ita ce da zaka shiga akwai dama akwai hagu mu kwana da sanin wannan ka taba tambayar kanka wannan guri ya zai kasance a ran da abin zai zo ya same kai karan kanka idan za kwanta a wannan guri ba fa za mu tabbata ba ka rasa babanka ka rasa kakanka ka rasa matarka ka rasa yayan ka rasa yan uwanka amma yau ayyukan mu na sharri sun yi yawa mun riga mun gafa da mun shagala da duniya ba ma duba wannan makomar wani ma daga nan ya tafi ya manta a makabarta sai ka je na ci ciro mun account a makabarta sai ka je na ci ya kazan nan baya tunanin wannan gurin da zai zo ya kwanta mu je mu gyara ayyukan mu ka shagala da kanka lokaci ne na shagala da kai lokaci da ya kamata mu gudu da imani kullum muna gaya muku cewa duniyar nan ta kare ta kare ne wallahi ta kare ta kare ba wani wanda zai tabbata a wannan duniya da kuke gani wayannan bayin Allah da muke ta kasu da mun zo nan tare da su sun ji me muka ce yau kuma suna kwance a wannan gurin yau muke nan luwadi madugo cututtuka kala kala gashi nan ba abin da ba ma yi saboda haka ba gwamnati bane a'a mu ne gwamnatin halayen mu ne Allah ya jarabce mu da halin da muka zanci kanmu a yau saboda haka mu je mu gyara kowa ya je cikin ɗakin sa ya kwanta ya tana da cewa tana zai dawo wannan gurin ya zo ya kwanta wannan la shakka sai an yi haka ko baka ce insha Allah ba mutuwan nan dole ce amma muna tafiya ta al'ashwa tafiyar makauniyar taguwa ba ma sani inda muke dora kafofin mu tunaninka kullun a kaina tunanina kullun a kanka na babu gaira babu dalili lokaci ne na gudu da imani wannan ita ce kalmar da nake so mu rike mu je mu gudu da imanin mu kowa ya je kokari ya gudu da imanin sa mu shagala da kanmu wannan gurin gaskiya ne kuma kowa yana nan tafe zai zo wannan guri zai kuma zo ya kwanta a wannan guri amma ka tambaye kanka idan yanzu kai ne aka ka wannan gurin ko ni to ya makomar take a cikin wannan gurin da kace a kwance ka je ka gyara tsakaninka da ubangiji amma tunanin dan adam da ka wani tunani bai taso ba ya yan uwa musulmi wallahi mu je mu gyara ayyukan mu lokaci ne na gudu da imani ina ƙara jaddada mana mu kokari mu gudu da imanin mu mu kokari mu gudu da imanin mu duniya ta kare ta riga ta kare ba wani abu da zamu sake nema a cikin ta da ya wuce wannan lokacin lokaci ya riga ya wuce yau hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446 gaba sana suna magana wallahi Allah za ta kai shekara 100 nan gaba ko shekara 130 za a shafe komai zai zama babu shi duk zamu tashi a gaban Allah dukan mun nan kuma kowa san aikin da yake wanda ba daidai bane mu je mu gyara mu je mu gyara kowa ya san kansa kan abin da yake aikatawa mu je mu gyara ayyukan mu amma lokaci ne na gudu da imani ina ƙara jaddada mana duniya kuma ta kare ta kare in ka shagala kana ganin wai ka samu wata dama ne kana tadabburi a cikin ta ka bata kanka lokaci wannan shine gida na gaskiya gidan gaskiya kenan in an mutu sai ka ji an ce ya tafi gidan gaskiya nan ne kuma gidan gaskiya amma mun riga mun shagala da duniya tunanin mu kawai za mu samu kuɗi kawai bautar mu kawai a cikin dukiya take ba Allah a zakatan mu ko mu je mu bauta Allah mu daga hannu mu roke shi mu ce kaza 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 amma ayyukan mu ba kyau ba kyau ina ƙara jaddada mana lokaci da ya kamata mu gudu da imani mu daure mu gudu da imani ka je ka wa kanka hisabi ka gyara abin da ka san kana yi ba daidai ba wa kanka wannan gurin da zaka zo kwanta kai kadai ba wani wanda zai biyo ka in dukiya ka tara tana can a gida aje in gida ka bari yana can a gida aje magaza ne su sosai sun ga dama su abin nan akwai wani abu da ya ban tsoro bai dade ba wani bawan Allah mun ji ana magana kan mahaifinsa na mallanar gado dukiyar ubansa da ita aka nema aka tara dukiyar za a biya gadon amma da na masa magana nace babanka dai ba ne sai ce ai she kamata ya biya kansa bashin
shi ya kamata ya biya kansa ba fa su ba fa shi ya kamata ya biya kansa ba shi ba su ba to sai ka shagaltar da kanka bata lokacin ka akan wasu mutane akan wani dalili bayan kana da makoma meye wace annabi salati meye wace istighfari meye wace tuba lokaci ne na tuba mutuba mutuba wa ubangiji amma lokaci ne kamar yadda na ga muku na gudu da imani mu daure mu gudu da imanin mu kowa ya je gara aikin sa dai sun yana yi ba daidai ba karka damu da ni sannan kamar yadda na saba a ƙarshen magana ta a cikin kuna duk wanda ya san ni wanda kuma ya san na saba masa to ina son ya yafe min kafin wannan ranar ta zo ina neman ya yafe min koda yana kallon na da wani aibin da ba daidai ba to ina roƙon shi dan girman Allah ya yafe min ni ina neman wannan yafiyar a wajen ku duka saboda ba abun mamaki bane mun tafi an ji ba kadan za ku dawo da ni wannan guri ne na ban tsoro wallahi akwai ban tsoro mu je mu gudu da imanin mu assalamu alaikum ya ƴan uwa musulmi